Diswak azumin nan yana ban wahala, idanuwa na sun fara canza kala, yau daure na yi saboda na makara. Jibe ni sai ka ce wani figaggen zakara. Duniya ba wanda ya kai ni jin azumi, da carban hannu ma nake yin lazimi. Kai kamar na rame ba, da ban balaga ba ma ba sanya ba. No kwam sabe ciwe na ma aswaki, ina na gefe lafina da wasu kwari. LSV haufa bana gane ku, a washe dukan wanja ce baran kale ku. Azumin bana bai da goma na marmari, yunwa ya sa ina mabaki kallon fari. Hulan koko na kaman dan Taliban, ni na rasa ganewa ma ina ne gaban. Daɗin watan nan ma an ɗaure shedanu, kuma gayu da mata an shiryu. Wannan watan shine falala, me ibadu kar mu shagala. A madubi bana iya gane ni, ba bulala azumin nan na zane ni. Haba azumin ne ko ni ne, dan har yanzu ladan bai kira sallah ba. Assalamu alaikum wa alaikum salam. Ramadan ga mai canjin my plans. An jima za mu je tafsir da su Saminu, mun gama muka dawo za su sa kunu. No come they look for my trouble in Nisa Imu, yeah, in Nisa Imu.